sama ba bid'a bane, microphone ba bid'a bane, mota ba bid'a bane, malum babbar riga ba bid'a bane ba. Kaga wannan jahilci ne, duk wanda ya faɗa wannan ya bada adireshin sa cewa shi jahili ne, bai ma sa abin da yake ko jahili ko mai san rai ko yana so ya bar da sawu ya shiga cikin abin nan ya fice ya tayar da kura ya wuce ba tare da an gane ba. Jahilai su kabara suna tsammanin abin kirki yayi wa hum ya sabuna annahum yuhsinuna sun'a musamman bashir me suka yi. Dai idan kana so ka gane bid'a hakikanin ta'arifin bid'a sai ka koma littafin Abu Ishaq Ash-Shatibi, littafin Al-Ittisam. Ba ta wallafa littafi akan bayanin bid'a ba irin sa. Suka ce da mai shi ya kammala shi da an kare, amma sai Allah ya karɓi rayuwarsa ba tare da ya kammala littafin ba. Amma abin da ya rubuta din a yanzu din jaudar littafin tunda yana cikin malamai mutakaddimun can sama da yawa. Ba wai a kusa bane ba, yau ya bar duniya da kusan shekaru 900 ko na makamancin haka. Kaga ai ya to saboda haka Abu Ishaq Ash-Shatibi babban malami ne a mazhabar Malikiyya. Yayi ta'arifin bid'a. Daga jin ta'arifin kasancewa maganar ka shigar da jirgi ko wani mota ko wani abin nan duk bata taso ba. Dan cewa tariqatun bid-dini muhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu bit-ta'abbud lillahi ta'ala. Wata hanya ce a cikin addini, kaga banda hanya a cikin rayuwa. Hadisin Muslim ya nuna mana lokacin da sahabbai suke yin killi na dabino, sai annabi ya hana su, ce ina ganin baya da amfani. Sai suka daina, sai dabinon su kuma ya lalace ba su samu amfani ba. Sai manzo Allah ya ce ya bana ba a samu dabino da yawa, suka ce muna yin killi kana mu, ka ce baya da amfani. Ce yo aini na faɗa ne a tunani na, ba magana ce ta addini ba. Antum alam minni bi shughuli dunyakum, kun fi da sanin duniyar ku je ku yi ta killi din ku. Suka je suka ci gaba da kuma suka ci gaba da samun dabino sama da da. Amma in mutum zai zikiri zai salati zai duk abin da zai ce yana neman lada to sai ya zo wajen annabi kenan. Ba wata bid'a kyakkyawa, ko da kaga wani ya ce bid'a kyakkyawa to ka kirga wannan zaka fassara ta daga cikin fasarori guda biyu. Ko dai ka dauka yayi kuskure tunda shi ba ma'asumi bane ba, ko kuma ka dauka cewa duk abin da za a ce masa bid'a kyakkyawa to hazihi bid'atun fid dunya. Amma dukkan abin da ba bid'a a cikin duniya ba to ta zama bid'a mummuna kenan. Wato bid'ar rayuwa ta zama me kyakkyawar bid'a, tunda wannan ba a hana ka ba wannan nasi na alqur'ani da ya hana ku shiga mota ko ya hana ku sa riga ko matukar abin da ake so ya zanto halal ne, kuma tufafin na cikin nau'in kayan da aka halatta muku, baya cikin nau'in kayan da aka haramta. Ina fata mun fahimta. Daga nan sai asali na 8